Yadda raini da rashin girmamawa suke lalata soyayya a tsakanin ma'aurata. Ba kowane rikici ba ne yake zama sanadiyyar rugujewar aure. Amma akwai wani abu wanda idan ya shiga tsakanin ma'aurata yana iya lalata soyayyar da ke tsakaninsu a hankali, wanda idan ba a yi wasa ba sai ya kai ga rugujewar aurensu. Wannan abin shi ne raini. Raini ba wai kawai zagi ba ne. Yana iya zama wulaƙanci ko tozarci ko rashin girmama abokin zama. Wani lokaci ma yin ba'a a inda bai kamata a yi ta ba, ko yin dariyan wani kuskure da abokin zamanka ya yi alhali ba a buƙatan dariyan a lokacin, ko yi wa abokin zama magana tamkar dai bai da wani amfani a zamantakewanku tare da shi. Misali, ke dai baki iya komi ba, ke ba za ki taɓa canzawa ba, ni na fi ka sanin komai, ba abin da ka sani. Watakila kuma ana faɗar wa'innan kalmomin ne a cikin fushi. Abin da yake da muhimmanci mu sani a nan shine irin waɗannan kalmomin suna barin wani irin ciwo a cikin zuciya wanda yana da wahala ya gogu cikin ƙanƙanin lokaci. Sautari ma'aurata suna iya jure matsalar da take tsakaninsu, amma yana da wahala mutum ya rayu a inda yake jin ana raina shi. Auren da yake da inganci baya nufin cewa aure ne wanda ba a samun kuskure a tsakanin ma'auratan. A'a, auren da yake da inganci shine auren da ma'auratan suke iya gyara kuskure ba tare da sun tozarta juna ko kuma sun ci mutuncin junansu ba. A ƙarshe, kafin ka yi magana a tsakaninka da abokin zamanka, ka tambayi kanka, maganar da zan yi tana ƙoƙarin gyara matsala ne ko kuwa tana ƙoƙarin ruguza mutuncin abokin zamana ne? Soyayya za ta iya ci gaba da ɗorewa don kawai ana samun kuskure, amma yana da wahala ta ɗore a inda mutum yake jin cewa ana zubar da mutuncinsa ko ana cin mai mutunci. Na gode.